faɗa miki ne, maza tsada suke kin sani, kuma kin san taimakon ki ne. Na fi ki kyau 100%. Sam biki biyo kyau ɗina ba, dan da kin biyo wallahi farin jinin da zaki yi mamaki. Lalle dole ka faɗa haka. Soyayya ba abin da ba ta sawa. Ni nan da na taimaka ce na san naka, ka gaya mun a garinmu wace ta taɓa cewa tana son ka. Duk wadda ka ce kana so guduwa take yi. Ni na taimake ka na ce ina so, kuma ni yanzu za ka ce wai taimako na ka. Lallai da a ce kana da kunya ba za ka faɗa haka ba. Dama haka za ki ce, ai babu a bar tsoro irin ki. Ke ki duba fuskar, da kina duba mutubi, kin duba fuskar ki ba kamar ku ɗaya da dubu. Taimakon zuciya ta ne a haka ma kina tsorata ni, amma na yadda za ki zama uwar ɗaki na, ni na ji babu komai. Ke samarin ki nawa, samarin ki nawa, in tabbatar kina soyayya, ba wanda ya taɓa cewa yana son ki sai ni. Kawai na ji mun rufa ba juna asiri, kar mu tsaya juna tuni kawai. Gaskiya bari na gaya ma na nadamar auren ka. Ban miji na farko kai san faɗa ma ɓarawo ne kai. Duk abin da na yi na siyarwa kafin na kula kai kake cinye jarin ka cinye uwar. Da na aure ka ni nake ciyar da kai ba. Ka taɓa kawo wani abu da ka ce a taimaka a gidan da za a yi girki, ka ce wani mun taimake juna na ji. To amma maganar Allah, wanda kawai na san idan mun rabu da kai ba zan aure ba, wallahi na ce mun rabu har abada. Kawai dai tunani na ɗaya, amma rabu ma ba wanda zai aure ni. Shegiya karamar armiya, ashe ba ake da farin jini. To bari na gaya miki, ni ainihin alfahari, ko dabbobi suna zuwa guri na ina ba su abinci. Ke kuma ko kaza ta ganki guduwa take yi, ashe na fi ki fari. To kai da biri ba, shi yasa duk wata dabba da kaga ta zo gurin ka to kama kake da ita, shi yasa take ga kamar ta haɗa ɗan uwa. Zatanka soyayya ce wannan, ai kama kake yi da su ko shasha. Tsaya abokina, bayan ka tsaya akwai wata alama da za ka danna. In ka danna za ta nuna maka alamar subscribing. Da zaran ka danna alama ce kamar wannan. Ka gani ka danna mana subscribing domin samun ingantattu da kuma ƙararrawar sanarwa. Ingantattun ayyukanmu da kuma nishaɗinmu don ku ba kun sani ku namu ne mu ma naku. I love you. All my fans, farin cikin zuciya, I love me, you. Ku huta da ku taɓa mantawa da wannan tasha. Bayan ka shigo tasha da farko, kar ka taɓa manta da subscribe.